babu abin da yake ba mutun daraja irin girmama iyayensa. Bayan rashin tauhidi ba abin da yake kaskanta mutun a duniya irin shiga haƙin iyayensa. Idan kaga al'amari ya rikice ma har ka jarabawa ba kyau, har ka tattalin arziki ba kyau, har ka zamantakewa ba kyau, rayuwarka ba ka jin daɗi, to ka duba alhakin iyayenka. Saboda alhakin iyaye baya barin mutun ya ji daɗi. Idan ka sa iyayenka bakin ciki sai ka yi shi, in ka sa su kuka sai ka yi shi, in ka sa su damuwa sai ka damu, in ka sa su a cikin tashin hankali sai ka shiga, in ka wulakanta su sai iyayenka sun wulakanta ka. Manzo Allah ya ce abu biyu ba a bari a je lahira, da zaluncin mutane da daukan alhakin iyaye. Tun a duniya Allah zai nuna maka darasi akan abin da kai. In dai kana zaluntar jama'a to a duniya za a fara gani akan ka. Haka in kana tozarta iyayenka a duniya za a gani akan ka. Ku duba duk girma Annabi Nuhu, amma sai ya ce rabbi ghafirli wal walidayya. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Hatta addu'a da zaka wa iyayenka Allah ne ya koya maka. Yace wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kace Allah kai musu rahama yadda suka rene ni ina karami. So da kai ce wa barram bi walidati. Ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Bai sanya ni jabberi ba, ko bai sa ni tababbe ba. So da alaman tabewa da jabberanci shine saba iyaye. Wassalamu.